Bash nipa. Bash nipa ni yaro na saya mun muntin sinke yau zan bar gida don na ganke banda mota kuma bani da keke ciki na sai dumame da wake aljihuna sai rogo ne da kake kafa na ga takalmi a sinke ban jin batun kowa yau sai batun ke a ban shugaban kasa no a banke ko a gaban kotu na faɗa sai ke na ga mata da yawa ba kamar ke kowa baya yin ado amma sai ke muryan kowa babu tesa ma sai ke idan kowa baya pressure ma sai ke iya tafiya ba kamar ke rashin kuɗi ya raba mu no da sake zai ya sungunawa baba don ke ina neman kuɗi ne kawai don ke ina yin ado guda kawai don ke ina ta wake kawai don ke yau in bude ido a ce wai ba ke wannan matsala ta shafi ni har ke ina ji kamar zan mutu ne don ke mai sauraren labarin nan ga aske mama aka dama kauna yake wasa daki miliyan 100 Allah ka bani kuɗi amin ni ban taba gan 100 ba kuma ba zai iya rabo da ke ba shi alajin nan bai san hakuri ba ajiya ba ta son tallaka ni ba yarsu kuma ba aure yin ba ni ba wai yin ba ni ba za ta sha fiya yau neman kuɗi ni ma sai tafiya ko tallan kankana ko sai da fiya yar alaji halinki yana da kyau yar alaji ni ina son ki da kyau yar alaji an haife ki da kyau yar alaji Bash dan talaka Allah sarki ina buga wakoki da zaki nakan je karamin show mai sauki wata yar mai kudi like sarki za ta ji ni a nan ta ji ni a nan yana yawo ni kaman hayaki mai kyau yarinyar gata da sauki sai ta bi ni a WhatsApp ta bi ni a Insta ta ce wai mu haɗu sai naki wata ran yana kwance a ɗaki ganina a waje yana wanki sai ga bakar mota na yar banki kofar gidanmu sai ta yi burki kanina ya zo yaye ka tashi kai arziki yana bunka amma kaki sai na fita kamar sarkin yaki sai ta ce tana so na bala'i in tana ciwo wai ni ne sauki kuma da ni ne ta yi mafarki muka fara kauna tana yauki har gareji ta kai mini girki ta kawo mota ni ina tuki yar mai kudi da mai aikin baki zan faɗa muku sirrin ko kunki dan mama ni halak haram naki wasa daki miliyan 100 Allah ka bani kudi amin